Duniyata, duniyata. A cewarka, akwai wasu tambayoyi da za ka yi mun ko? Ya zama dole faɗa maka ƙa'idojina da sharaɗoɗina. Na farko, ana mun magana ne cikin girmamawa da ladabi. Na biyu, ba a neman alfarma a gurina. Na uku, ba a zuwa neman aiki a gidana. Na hudu kuma, ba a kawo min tayin soyayya. Don haka ka kiyaye. Hajiya, na ji daɗi da Allah ya sa na same ki da ƙa'idodi da kuma sharaɗoɗi. Ke ma kamar ni, yadda kike da ƙa'idodi da sharaɗoɗi, ni ma sai zamana kuma haka ne ma yake. Nakan iya zuwa ma mutum tambaya. Nakan iya zuwa da tambaya a yayin da mutum ya shirya ji da fasa. To yau abin ya jiyo kanki. Na ta roƙon Allah ya nuna min irin wannan rana da zan zauna ni da ki. Dan na miki wayannan tambayoyi 2 zuwa 3. Gashi kuma lokacin da Allah ya kawo lokacin sai na ga na fasa ma zai fi. Amma ba wai na fasa kwata-kwata ba. Idan mun sake zama na muke su. Ni zan tafi. Waye gaya maka za ka sake samun damar ganina? Ni ba kamar biri bane da za a ɗaure shi duk lokacin da kake so ka zo ka gan shi. Ta iya yiwuwa ka gani ba za ka sake ganina ba har abada. Don haka ka sauwaƙe wa kanka ka zauna ka faɗi damuwoyinka. Tabbas haka ne. A idan Allah ya sa ban sake ganin ki ba, wataƙila baki da rabo ne. Abin nufi shi ne wataƙila ba za ki saurari me zan faɗa miki. Babu matsala, sai an jima. Na ga laifinki da kika ba shi dama har ya ganki. Kin ga yanzu kuwa dole ne ki neme shi. Habasi, ta ya za a yi in je neman shi? Ko kin manta ni wace ce a cikin garin nan? Da girma na da komai, da izzata da mulki na in je neman shi? Kin gan shi kuwa? Akan me zan je neman shi? Dole ki neme shi. Ba zai yiwu ba. Na neme shi ya mun me? Dole ne ki neme shi saboda ya faɗa miki abin da yasa yake neman ki. Saboda kuliya idan ta ga bera kunciya take. Idan kuma ta kama ta miƙewa take. Kin ga kuwa kawai ke haƙuri ki neme shi. Don haka kawai ke haƙuri ki nemo shi. Shawara. A duniya ta wasu sun kamai da rai banza. Ai gaskiya ina faɗa maka yau ba kisa mai gani wata iya yin bacci ba saboda abin da ka mata. Ina jin ku ai kuna ce ba za ku fita lafiya ba. To wata ranku ba za ku fita lafiya ba. Jamil, ai ina jin ka kana fada. Kana ce ai ba za ku fita lafiya ba. Tunda ku na gaya muku kun kiji ku masu kunnan kashi. To shikenan. Ai umma ba wani yawan ta masu wani ita ce ta gayyace mu gidanta saboda mu je. Haka ne ko haka ne. Haka ne umma haka ne. Kuma da kike ji suna masifa ai wasu kararruka ta sa manya a bakin gate. Zuciya da hatsar. Wallahi. Ban ji sosai bane. Ka san kunnan tsoro. Gaskiya. Amma kici Allah mana albarka Wallahi kin sa. Allah ya muku albarka. Kin sa albarka. Allah ya ba ku mata na gari. Amin.
Dalilin da yasa na tara a nan gurin ba wani abu ne illa muku tuni. Kun ga dai mahaifinmu ya rasu, mu marayu ne gaba ɗayan yanzu. Na kira ku ne ja hankalin don ku gane cewa annabi ya faɗi. Ku mata ne, ni namiji ne. Kuma ina ganin dukanmu iyayenmu daban-daban ne, mahaifinmu ɗaya ne. To kada ya samu bambanci tsakanin ni da mu. Ku riƙe amana, a riƙe amana. Mu yi wa biyayya, mu ma rayuwa biyayya. Ba zan taɓa cutar ku ba, ni ma kar ku cuce ni. Dan Allah dan Annabi idan kuna da buƙatar wani abu ko da menene ku neme ni. In sisi kuke nema kuna buƙata za ku kashe ku neme ni. Ni zan ba ku hakkinku kuma bi iznillahi za mu yi rabuwa ta masha Allah. Gode Allah ya saka da alkhairi da abubuwan da ka faɗa. Insha Allah duk abin da muke buƙata za mu sanar da kai mun ga muna son haka. Mun gode sosai. Mun gode Allah ya saka da alheri. Yadda kanuwa ta dau alkawari, ni ma na dau alkawari. Insha Allah duk abin da muke bukata za mu dinga zuwa muna neman ka. Tun daga baya kin yi min biyayya kuma daga Lagos kika zo za a ɗauka tare muka aka haife mu muka girma. Kin ga duka iyayenmu daban-daban duka ne. Kuma tarbiyya alhamdulillah da naga kun samu tarbiyya daidai da gwargwado. Daga ni sai wannan baiwar Allah muka tashi. Baba yana ba mu labarin babanki tana Lagos, harshe za mu gana kafin ya rasu. To duka na ji daɗi da kuka mun biyayya a matsayin ku na yayan. Kuma samari da kuke magana kiyaye samarin yanzu. Dan duk da dai na tsinci kaina a cikin nima irin samarin zamani, amma ba irin halin su bane da ku kiyaye kada ku gudu ba su saboda macuta ne. Tsinanu ne ba su da alƙawari. Ku ajiye su a gefe. Ba na manta maganar da babu yake gaya mana ko da mu dinga sallah. Salamu alaikum. Aboki na barka ne. Na wuni. Na gajiya a gida. Faida. Aboki na gunta da su. Faida ni ka faruwa faida. Wallahi akwai ban da kuma babu wanda ya kamata mu kawo wa kuka na a garin ya wuce. Shi yasa dai tattaki domin in zo in gaya maka abin da ke faruwa. Faida, me yake faruwa Faida? A'a da mun je kawai ko ba da ba za mu iya. Faida na ka faɗa ai an uwana ne nan. Wa'annan bayan Allah da ka gansu Faida ban taɓa kashe sisi tun da mahaifin mu ya rasu, ban taɓa kashe sisi ba tare da sanin su ba. Haka ko zan taɓa a cikin dukiyar mu sai na gayyace su kuma sai na faɗa masa sun bani izini in taɓa nake taɓa kuɗin. Duk abin da yake tafa da kai Faida ka gaya mu. Wato aboki na dama damuwar babba ce, kuɗi nake so ka ɗan hada mu. No. 10,000 ne kawai ba yawa. Faida. Na? Abokina? 10,000? 10,000. Aure za ka ƙara? Ina. Kawai dai in kashe wasu matsaloli. Faida, tun da mahaifina ya mutu, naira ban iya taɓa ba, ka duba takalmi na Faida. Ka duba. Gam ma ban iya sawa Faida in ɗau 10,000 in baka ina fama da ni kaina ya zan kare gam ban iya sawa Faida. Abokina wannan adamuwarka ne, ni ka bani aran 10,000 nan in kashe damuwa na zan biya ka. Kana gaskiya ba na son akan kuɗi kakka dinga min irin wannan abin Faida. Ga to in bashi kuɗin ku? Gaskiya bai kamata a bashi. Mata an kanku da tausayi ba. Ni ba na son irin wannan abu. Yanzu haka ka bata min rai. Mai da wukar wasa nake ma. Ai kai dama na san ka da kuɗi ai. Ai kai akan kuɗi da ka san me gobara kake. Kai ba gwa jituwa da kuɗi. Faida. Bada kai. Amma maganar kuɗi ka ƙara maganar. Don mutanen unguwan nan gaba ɗaya ka yawo da kai da nake ma tunani suke kuɗi nake kashe maka.
malamai sun sa ni a gaba kowa wannan gadon wannan ma malaman na raba gadon nan ba da kai da mu ji raina zai baci wa kake kallo ne me ya hada ka da ita ne bai da kewun ka zo ka ringa tsayawa a can wannan fa kanwata ce yawa ba wai gidan abin nan bane a dinga tsayawa a kofa ma ni ban yadda ba ko to ai inda amana kannan ka kannan a wata tafiyar faida a dinga tsayawa daga can wannan kallon bai mun ba zan mata ai ilori zan kai ta wallahi ilori zan kai ta faida mu je A duniya ta wasu sun kamai da rai banza. A duniya ta wasu ke ta yin zaman banza. A duniya ta aka mai da ɗan adam banza. A duniya ta ne talaka ya ga haza. Ina so na san me yasa kwana biyu in na kira ki a waya ba kya son ɗaukar wayata. Bayan a baya duk dare ba kya iya barci har sai kin ji muryata. Ina baccin yake? Tun da ya ɓata min rai ba na iya bacci. Waye shi wanda ya ɓata miki rai? Daka masa bulki. Na san za ka iya, amma ka bar min komai a hannuna. Kamar kai ne ka zo gidana shekaran jiya ko? Ke kuma wace ce? Daga ina kuma kike? Yau ma za ka mun renin hankalin naka da ka saba ni? Na jinki. A lokuta da dama kana da sa'a, amma ka yi hattara wata rana sa'ar za ta iya ƙwace maka. Daga ƙarshe kuma ina neman ka gobe ka zo gidana. Kin bani dariya. Kamar yadda kika min bayani kina da sharaɗoɗi, har yau ne ma ina son sake tunatar miki da ni ma mai sharaɗoɗi ne. Amma zan duba na gani, idan goben ta zo babu wani abu da nake yi, idan ina da lokacin ganinki, zan zo in ganki. Wannan shi ne.
Tuntuni ka ajiye ni ina ta jiranka. An samu matsala ne wajen yanayi na abubuwan hawa. Hajiya ki haƙuri da tambayoyin da na zo miki. Guda biyu ne tak. Tambaya ta farko ita ce Hajiya, na mahaifinki. Allah ya mishi rasu. To Allah ya ji kanshi. Na tausaya sosai. To, ni na ganin zan koma. Waje? Zauna mana. Ai tambayoyi biyu ka ce za ka mu kuma guda ɗaya kai. Me ya ci ɗaya? Wato abin da ya sa na so na tafi da ɗaya tambaya ta shine saboda na ga tun da na miki ta farko kamar ranki ya ɓaci. Amma tun da kin buƙaci ta biyan ga ta nan tana zuwa. Hajiya dama kin san da mutuwa? Kai, amma fa wannan ya ci mutuncinki. Ki haƙuri. Da na san da ke ma zan tanada miki abin da zan gaya miki. Ni ba sa'ar ka bace, ka iya harshenka. Ku irin ku ci ma zaunan nan sai dai ku zauna ku ta siga su ta wulaƙanta mutane a gari. Kai da Allah malam dakata. Kai abin da ya kawo ka. Ba wannan ka zo yi ba. Iya abin da yake gabana kenan. Idan kuma da wata tambayar watakila wata rana kya sake gani na. Bai kamata ka tafi ba ai. Ya kamata mu baka tufici mai tsoka. Ba na buƙatar tuficin. Ka tsaya din Allah mu baka tufici mai tsoka. Security! Na maja. Hajiya wai duka ina ba da ni. Kaɗan ka gani, baka ga komai ba ma. Ka taɓo Bilkisu mai gadon zinari. Ai baka ga komai ba.